Master. Na makale a cikin tarkon sanki mai tsada in zarce zinariya, kar da kice wata rana na kyale ki, kan haka nan ni dai ban iya juriya. Kin bijini na rayuwa in dai bake, in nai kwantawa ba zan iya tashi ba. Ni talaka na faɗa wasanki, kuma ɗan talaka ya zan yi na aure ki. Ni talaka na faɗa wasanki, kuma ɗan talaka ya zan yi na aure ki. So na hakika min shaƙuni da ita, tsoron da nake wata rana kar a raba mu. Yar manya ce a gata ta yi mini rata, mai kafa tushe so shi ne nan ya haɗa mu. Wayo ni so kalina bai kwanta, in aka raba raina cuta zai kamu. Ki mun gata dan Allah kar ki guje ni, ki maimaita kalmar so kar da ta bar ni. Kin san waye idan ko gida kin je, kin ga iyaye na kin ga dukan dangi na. Ba mu da komai tarin so muka je, ba ma rikici kullum sai kaunar juna. Fatan da nake a gidana ko a waje, na rike ki da so domin kin bani amana. Ki talaka na faɗa wasanki, kuma ɗan talaka ya zan yi na aure ki. Ki talaka na faɗa wasanki, kuma ɗan talaka ya zan yi na aure ki. Za na gushe yau na shiga tarkon so, ya za na fice zancen rabuwa ban so. Matsala ɗaya ce dangin wacce muke yin soyayya. Diyar manya ya'ya ga manya na neman ta kamar wasa, ta bani dukkan soyayyarta. Ina tsoro na ta yawaita, Allah kare har ma a ce min in kyale ta. Ki talaka na faɗa wasanki, kuma ɗan talaka ya zan yi na aure ki. Ni talaka na faɗa wasanki, kuma ɗan talaka ya zan yi na aure